Yau fa muna ɗauke da asirin Izaja a ɓangaren buɗi. Kasuwa ce, shago ne, ɗan siyasa ne kai ko ma'aikacin gwamnati ko ma dai wani irin sana'a kake yi. To wannan ɓangaren buɗi a ɓangaren kasuwa wannan za ka ga jalabi. Insha Allah Rabbi za ka ga buɗi fiye da yadda kake tunani. Idan 500,000 kake samu za ka riƙa samun miliyan 2. Idan miliyan 2 kake za ka riƙa samun miliyan 10. Idan 10,000 kake samu kullum zai koma ka riƙa samun 50,000, 100,000 kai har illa ma sha Allah. To insha Allah Rabbi wannan ɓangaren buɗi ne, buɗi a kasuwa, buɗi nan take a cikin sauƙi za ka samu buɗi a ɓangaren kasuwanci. Wani za ka ga ya daɗe ya yi shekara da shekaru yana sana'a amma bai taɓa aje miliyan 2 tashi ba. Wani za ka ga yana ta sana'a amma kai ka ce ba ma ya yi kwata-kwata kai kuma wani za ka ga gashi nan yana ta sana'a amma ba wani ci gaba. To insha Allah Rabbi wannan ɓangaren buɗi a kasuwa. To assalamu alaikum warahmatullahi.